Ya ba baby. Ina gida wallahi. A abarala. Katuma bara. To Allah idan zaki zo ki zo da yamma. Target ya fada. Woo! Katuma bara. Kai. Da har na shirin kaya kuma. Ya kai ne maza ha. Uwa ne. Ya kai ne? Ya garin ne? Zauna. Dan matso mana ya yake abu kaman. Wani bakwa ce. Kaya ce ai. Haba Allah. Allah kuwa. Ba ki gane shi ba ko? Ba ki gane shi ba? Kai. Yaro Arkeli. Shege Arkeli. Ina Najeriya. Ina Naija. Ban da shuki wannan satin. Da Allah ku yi haƙuri a bari wata mai zuwa mana. Za mu zo. Ni da Adamu zango ba? Arkeli! Shege Arkeli! Wai ba ki gane shi ba? Wallahi na gane shi yanzu. Allah sarki sai ka mata muryar sannan za ta gane ka. Hello! Ai, sari kenan. Wallahi kuwa. Me yake faruwa ne? Wai bata ka san magic din kyamara sai a kyamara ku dan yi girma haka sai kuma a fili sai ku kanana. Ni ma abin da na gani ke. Idan muka sa kayan shooting kuma muna ƙara girma ne kin gane? Kyamara tana ƙara girma. Haka kayan shooting. Sai ku ƙara girma. Sai ku ƙara. Ka gane? Fim take so ta ita ma. So na dan fara mata bayani na ce ban kawo ta wajen ka. Ka gane? To amma an ga mata tsare-tsaren kuwa? Tsare-tsaren shine dole za a cire miki sphenial disease da eye contact kuma sannan dole za mu sake a tsakiya mai muke jarabawa 7. A tsakiya kuma? Hello! Shege whiskey. Ina Naija. Dole ne. Na kashe. Ya cika damuna da waya. Wallahi. Wizkid ko? Wizkid ne. Ai. Ka san ya wato haka kwanaki wai shi ya gaji da waƙe-waƙe shi kwallon zai koma. Haba. Waƙar da ka ji mita din nan ba? Ya ma take? Kolo zan koma. Ina ba shi karɓa ne. Dama shi ma yana waka ne. Ai tare muke da su Don Jazzy, Wizkid. Ba na dai following ɗinka a Instagram amma zan following ɗinka don in ga hotunan. Gaskiya ne. Kina ji? To yanzu dole za a miki jarabawa 7, za a miki hawa 3 saboda a cire miki sphenial disease saboda kin san haka ba taɓa yiwa ba saboda cikin mutane za ki dinga acting kina emotion kin gane? To ban fahimta ba ne. Wato sai an miki hawa 7 jajjaga 3 kin gane sai an cire miki komai yanda in zaki abun zaki yi shi a tsanake. Har a cikin kasuwa ma duk zaki yi yadda ake so. Sosai ma kuwa. Za a cire min kace. Sphenial disease. To yanzu me kuke son yi? Kawai dole za a fara jaraba ki. Za ki matso ki kwanta a tsakiyar mu. Zan cire hijabi? Za ki iya normal ne. To ba matsala. Har zo da ma. An cire ka. Yanzu ya ake ciki. Ku da. Tsaya mana ki ji to. Na fi mai caci. Wai! Me kake so ka mun? Kina ji? Daga cewa zan yi fim? Tsaya ki ji. Kin gane ko? Abin da ai yadda ki rike maka rigar nan ba zai yi in yi miki magana haka ba. Kina ji kin san ita harkar. Anya ba cuta ga kike ba ke so ki goga